godiya da irin fartajekin da kuka yi muna baka yi bidiyo da likin inda kuka yi na nuna soyayya ku tsakanin mu da ku. Nagode ina gode muku sosai. Ina nema wannan bidiyon ma ku yi fartajekin shi, hakan yana sa duk bidiyo muka azo zaka yi sauran gani shi. Wai yan uwa kun ga wata kadar zani kai muku wanda aka ce wai sama ga mutum 3,000 da suka yi sinyacir kinta, waɗanda suka ce maza a saki bazoum ba cikin bata lokaci ba. A takaice abin da zan gaya muku, wannan takarda kuma ba wasu ne suka yi ta ba, yannan mu ne da ma'ahinnan mu da kannan mu da yannan mu su ne suka yi wannan takarda. Duk takarda inda ka ji an kewayo an ce wasu tsayin ministoci na kasashe daban-daban na Afirka da na Europe sun yi sinyatir bisa ga cewa sun goyon bayan a saki bazoum immediately. Ba wasu bane waɗannan, wasu 'yan Niger ne, wasu tsirarin 'yan Niger ne waɗanda sun yi ganin yantarekin su da ƙasa, waɗanda sun yi ganin yantarekin su da dukkan population kin Niger. Sannan ba su bane kuma, su waɗansu ne waɗanda suka san suna bauta ga wata ƙasa da ake ce ma Faransa, waɗanda su Allah ya riga Faransa ta yi musu, ta wanke musu kwakwalwa wadda su ba su ganin wani abu, ba su ga yantarekin ƙasar su ba sai yantarekin Faransa shi da suke gani. Ni ina da manin cewa yalla ɗan Niger na kirki yau, ko da Allah ya sa baka tashi da soyayya bazoum, baka tashi da soyayya tchani ba, da aka zo wannan wurin yau, da aka zo wannan wurin, idan Niger ce a gaba gare ka dai, ban ce idan yantarekin ka a gaba gare ka ko kuma yantarekin turawa, in dai Niger ce a gaba gare ka, da aka zo wannan wurin, wannan gabat, ya kamata a ce ka yi sa soyayya ka tsakaninka da wannan tsohon president da ake cewa, da wannan sabon president pardon tchani, ka sa soyayya ka tsakanin zuwa ga wannan gwamnatin ta Abdurrahman Tchani, saboda ina tsammanin cewa in dai ƙasa ta fa a gaba gare ka, kamar abin da nake ni, idan ƙasa a gaban ka yau, an zo wurin da ya kamata a ce 'yan Niger idanunmu sun buɗe, an zo wurin da a ce yau 'yan Niger bai kamata a ce ai muku wayo ba, an zo wurin da a ce 'yan Niger duk wani abin da aka ɓoye muku kun fara ganin shi ga idonku. Yau ina ganin cikin shekara 2 ga mu a wadace da abinci, wanda har gobe har jibi ana nan ruhe da frontier kin mu kun sani, har gobe har jibi muna cikin ambargo na kowani ambargon da kuka sani turawa suka sa, ba wanda aka hidda mu Niger. Amma dan Allah da Annabi kudi ba yau ina na muke ga takar ga saman media na kuka ganin a hidda mu Niger ambargo a saman media, amma a zahiri ba ambargo kin da aka hidda mu Niger. Amma yau in ka diba ka gani, ba wajen da muke da wata matsala, abinci alhamdulillah lahiya lau, wani farko kenan wanda talaka ga son shiga ya samu wadata tai, wadata abinci Niger kowa ya san yau muna wadace da abinci. To sannan kuma gashi ina ganin ciwo ido ne ba ciwon ciki ba, kowa na ganin yadda aka ci gaba da noma Niger, har inda ba a samu shinkafa farko, inda shinkafa ba ta yi to ana yi, amma har gobe har jibi waɗannan 'yan ƙasar nan masu wannan kullan nan ta cewa sai sun tono mu Niger wata yuka ta yankanta. Wallahi idan da su game da su da Faransa, idan aka aza bazoum gare su dai, idan aka aza bazoum ga Faransa, in aka aza bazoum bisa sakeli, aka aza Niger gehe, bazoum na sha'iya kamar ga Niger kwa, paske ita yantarekin ta duka yana nan ya laƙi na ga bazoum. Suna ganin matsalar laƙewar yantarekin su, hitowar bazoum shine hitowar yantarekin su. To ina shaida muku da cewa waɗanga masu waɗannan ɗabi'o'in kuna kuka yadda very visage ɗin ku ga hili, har muka gani muka san me kuke yi, kuma mun gano cewa yanzu mun san inda kuka sa gaba. Kuma wallahi ina gaya muku da cewa shekarun Chadi bisa milki, shekarun bazoum a kwaso, wannan ku rubuta ku aji. Ba radda za a taba hidda bazoum, dan ko Chani ya rasa hidda bazoum, yan kasa ba za su yarda ba, dan inda mun kai to nan, inda za muna yayi inda mun kai to nisa. Muna shaida mu yan kasa har gobe har jibi, kowanne dan Niger ya zama soje, kowanne dan Niger ya zama soje. Magana ce wadda ake son ka zan idon kasarka, kuma ka zan kunnan kasarka, ka gani ka gaya ma sojoji kai ma soje ne. In ka gani kabba hukuma labari kai ma ka zama soje, idan ka jiya kabba hukuma labari kai ma ka zama soje. Farko akwai wani abu da aka ce idan ka ce kaga abu kaza ce akai sai ka je ka gano, mu san da wannan ya wuce. Yanzu kasa dan kasa da kai da soje haka kuke. Ku gane abinda nake ni, ba ina nihin ko abinda nake ni, ya kamata sojoji suna nuna mu yan kasar mu da mu da su duka ɗaya ne, mu tai tare mu gudu tare mu tsira tare, shi nake ni kwa. To abinda nake so in faɗa muku yan kasa, wallahi mu tashi tsaye. Wa'annan wa yadda kuka ganin muke nan muna yi, su ba hakan nasu kana suna yi, amma muna addu'a ga Allah har illa ma sha Allah ba za su taba cin mu kasar mu ba insha Allah, kuma za mu ci nasara akan su ta hanyar da suka biyo insha Allah. Assalamu alaikum.